abinci na. Ina ɗan zuwa minti ɗaya yanzu zan dawo. Ina ɗan zuwa minti ɗaya yanzu zan dawo. Na ce ba, ina za ki je ne? It's be fast. Kaga abu nake yi. Tura abin da. Me yasa kake haka? Abun da is going online. This thing is going online, so you gotta. Ba Q ne ba online ba. Dan Allah ka yi shiru, kana bata min abu. Sama za hau. Sama zan hau. Me na wani nishi kamar wani mai kaki. Allah da ya kaga fa abu nake dauka fa ka dai wannan me? Me zan ce? Eh? Sama za hau ne. Dan Allah ka daina. Why?